maganganun malaman addini ya fi tasiri fiye da maganganun 'yan siyasa da kuma masu mukamai a gwamnati. Ko su ce Allah ya ce ko su ce annabi ya ce ko ba su faɗi hakan ba, ana ganin maganar tasu tana da nauyi da tasiri matuka. Farfesa Abdulkadir Suleiman Muhammad kenan da ke a matsayin shugaban tsangayar koyar da ilimin addinin musulunci a jami'ar Abuja a lokacin da yake gabatar da makala a wajen taron wayar da kai ga malamai da alƙalanci midiya ta shirya na kwanaki biyu. Haka kuma farfesan ya ƙara da cewa ya kamata malamai su yi taka tsantsan wajen karatuttukan su la'akari da irin kallon da mutane ke musu a kasancewar su madubi a cikin wannan al'umma. Horar da malaman addini wato limamai a arewacin Najeriya dangane da haɗari na da ke da alaƙa da intanet da kuma dandalin yaɗa zumunta, ta yadda za su azaburar da su wajen har kullum su dinga dagewa wajen faɗin magana ta gaskiya. Idan labari ya zo musu su tabbatar da shi kafin su sake wannan labari, domin mai su magadan annabawa ne, ana musu kallon duk abin da yake fitowa daga bakinsu kamar wato suna rawaitowa ne daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa daga cikin abin da muka yi bayani a takardar mun tabbatar da cewa maganganun malaman addini ya fi tasiri fiye da maganganun 'yan siyasa da kuma masu mukamai a gwamnati. Da haka takardar ta zaburar da malamai da suka halarci wannan taro cewa su san darajar da Allah ya musu, cewa daraja ce mai girma maɗaukakiya kuma amana ce daga Allah maɗaukakin sarki. Shi ma babban liman masallacin jihar Yobe ya yi takakkiya zuwa birnin Abuja ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wancan taro. Sunana Hamad Muhammad Jinjiri, na masallacin Usman bin Affan da ke Lagos a Gashuwa. Da abin da ya shafi harkar siyasa harka ce ta jagoranci. Ko da malami zai yi amfani da mimbarinsa wajen yaɗa manufofi na siyasa, to ya kamata a ce manufar ingantacciya ce, amma ba ya ɗau wani ɗan takara na musamman ko wata jam'iyya ta musamman ya ɗan yana tallata ta ba. Amma in zai yaɗa a matsayin dacewa da kuma a mahanga ta addini, sifofi da addini ya bayar wajen shugaba na gari da jagora na gari, yake kyautata zaton ba mamaki mai irin wannan sifofin kuma akwai mai irinsa ya fito, kuma shi ma a nan ba sai ya ambaci suna ba, kawai zai faɗa abin da addini ya bayar na tsarin jagoranci. In ya so sai ya ce ga shugaba da ya kamata al'umma ta zaɓa. Malam Abdulrahman Sani Yakubu na cikin limamai a birnin Abuja, yana da ta cewa a kan wancan taro. Gaskiyar magana wannan taron ni ana ra'ayi wato ya ma zo a makare. Ya kamata shi irin wannan tarurrukan tintini ana ma malamai su, saboda gaskiyar magana abin bakin ciki wanda shari'a ta hana mu wato shine wato yaɗa jita-jita da yaɗa maganganu da ba su da tushe. Kuma za ka ga a wurin karatuttukan mu a majalisan mu a wuraren hudubar mu za ka samu malamai suna yaɗa zantuttuka wanda ba su da tushe, wanda kila ma zantuttuka ne na ƙarya, sai daga baya kuma ka ga malami ya zo yana ba da haƙuri, yana cewa ai haƙuri maganar da ya faɗi ba ta da tushe, kuskure ne, wanda ka ga duka waɗannan abubuwan ba su dace ba. Alhaji Alhassan Bala shi ne shugaban kafar alƙalanci midiya, ya ce sun shirya taron ne don ƙarawa malamai magada annabawa sani, da zaburar da su kan muhimmancin tantance bayanai kafin su kai ga hawa mambarinsu wanda ake wa kallon shi ne mafi ƙololuwar daraja musamman a yankin arewacin Najeriya. Mahalarta wannan taro na yau da muke gudanarwa ko mu ce muka fara gudanarwa a Abuja sun kasance malaman addinin musulunci da limamai daga jihohi da dama na arewacin Najeriya da kuma babban birnin tarayya Abuja, wanda yawanci mun gayyaci malaman ne daga jihohin da ake yawanci galibi ake yin huɗubobi da harshen Hausa. Ƙoƙarin da muke yi shine na ilmantar da su malaman addini wajen ganin cewar sun samu dabaru da fasahohin da za su taimaka wajen ilmantar da al'umma baki ɗaya a cikin hudubobinsu ko kuma a cikin karatuttukansu, kuma su karan kansu su samu sun kare kansu daga faɗawa tarkon masu yaɗa labaran ƙarya. Daga bisani babban daraktan gidauniyar Makasa a Najeriya, Dr. Kole Shettima, ya ce taron ya zo akan gaba, domin kuwa zai taimaka wa malaman wajen tantance labaran ƙanzon kurege, kamar yadda tuni ƙasashe irin su Amurka
da Italy suka yi nisa wajen ɗaukar irin waɗannan matakai, wani da ya sa suka dakatar da ƙananan yara daga yin amfani da kafafen sada zumuntar zamani. An fara taron na kwanaki biyu ne a jiya Laraba a 3JX Hotel da ke Otakon Abuja, inda za a kammala shi a yau Alhamis, bayan da ya ba wa malaman addinin dama suka yi musayar dabaru da fasahohi domin amfanin kansu. Taron na alƙalanci midiya dai ya zo ne a wannan karo bayan da ta gudanar da makamantansa a jihohin Kano, Sokoto, Gombe, Kaduna, Haɗida, Abuja har ma da makwabciyarmu wato jamhuriyar Nijar. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.